Idan dai kai baƙo ne ko ke baƙuwa ce a cikin wannan tasha tamu, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. A yau dai za mu ba ku labarin yadda na ci ƙawar ƙanwata a jiya dare. Ina zaune kawai sai na ga kira a wayata, ƙilin kira ya shigo. Ina ɗaga waya sai na ji an ce, "Hello my baby, dan Allah kana ina, ka zo gidanmu ba kowa, tsoro nake ji." Ni kuma da kajin haka kawai sai na ce to shikenan ba damuwa bara in zo. Ina zuwa gidan sai na ƙwanƙwasa sai ta zo sai ta buɗe min ƙofa sai ta sa ni a cikin wani ɗaki. Muna shiga cikin ɗakin nan sai take ce min ai wannan ɗakin ta ne, ka ga wasu hotuna da na yi a Shoprite. Sai na ce hakan ya burge ni. Daga yin haka kuwa sai ta tashi sai ta ɗebo min ruwa mai sanyi na sha. A hankali sai ta zauna a kusa da ni, ta matso kusa da ni take bani labari yadda aka yi saurayin ƙawarta yau da ƙawarta. Daga haka sai na ji wani sauyin yanayi yana ratsa ni. Sai na ce mata dan Allah ke ba kya jin wani abu haka a jikinki? Sai take ce min ita ma dai tana ji amma dai kan ba sosai ba. Sai na ce to ya kike gani, menene kamar irin wani kike ji? Sai take ce min ita gaskiya ne yadda take ji wani iri take ji haka a cikin jikinta. Sai na ce to kamar yaya? Sai ta ce min gaskiya abin ba zai mutu ba, ɗan rike min nan. Ina zuwa karɓar kofi a wurinta kawai sai muka yi kilashin ɗin hannu sai hannu ya taɓa nata. Daga haka sai ta kama hannuna tana ɗan rikewa haka tana ɗan tattaɓa ni a hankali. Ina jin daɗi ya dinga ratsa ni. Sai na tambaye ta na ce na iya zama a kusa da ke akan cinyarki? Sai ta ce min za ka iya. Daga yin haka kuwa na zauna a nan ban san ma me ya faru ba da kan wannan lokacin. Kawai ni dai sai buɗe ido ne na ga tana ta kuka tana ta ihu a hankali wai ashe ihun daɗi ne. To daga nan dai sai na ce mata me haka kuma? Sai take ce min wani irin abu take ji haka a ƙasa kamar fitsari. Sai na ce menene wannan fitsarin? Ina duba sai na ga wani ruwa ne mai kauri ke fitowa daga gabanta ba wani abu ba. Sai na ce mata to shikenan ba wani abu, me zai hana mu ɗan kwanta a kan katifan nan? Sai ta matsa can tana kwanciya sai na kwanta a kanta. Sai ta zame wandonta ni ma sai na zame nawa sai na hau kanta sai na zira mata aliyata a cikin gabanta. Daga nan kuma sai tana yin wani nishi a hankali kamar haka, oyo zafi. A hankali na gaza sun kuɗa mata shi. Ina gamawa sai na tashi sai ta ce abin ya yi daɗi, me zai hana gobe ma idan sun fita ka kira na a waya sai mu zo mu ƙara haɗuwa mu duniya mu dinga yi. Da baki ɗaya sai ji na shiga wani shauƙi wanda ban taɓa shiga ba. Domin samun ci gaban wannan labari namu ku danna min subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.